ba wani abu yasa Allah ya shar'anta mana addini ba sai soyayya da ƙauna. Babu wani abu da za ka yi da sunan addini wadda Allah shi zai ci ribar wannan abu. Duk abin da kai, duk girman abun kai kake da riba, in ba ka yi ba kai kake da faduwa. Ya tabbata a cikin hadisul kudusi, Allah ya ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'a. Ya ku bayina, inda na farkonku da na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, a ɗauko lissafi tun daga annabi Adam alaihi salatu wasalam shine mutum na farko har zuwa na ƙarshe, jariri wadda daga haihuwansa shi ba da a sake haihuwa ba sai tashin alkiyama, mutane da aljanu, Allah ya ce inda za ku daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku, Allah ya ce haka ba zai rage ni da komai ba, ba zan cutu da komai ba. Allah ya ce ba wata matsala. Lau anna awwalakum wa akhirakum, ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akhirakum, inda na farkonku da na ƙarshenku, insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, kun zam akan zuciyar mafi takawar cikinku, duk ku daidaita akan zuciyar wadda yafi kowa tsoron Allah cikinku. Allah ya ce ma za da zalika fi mulki shay'a, hakan ba zai ƙari mulki na da komai ba in ji. Banda Allah akwai wadda zai faɗi haka? Ko a gidanka baka isa ka ce da 'ya'yanka da iyalanka da su bi ka su ma da'a da kar su ma da'a duk ɗaya ba ne. Abinda waɗannan jimloli suke isar mana na saƙo, shi fa Allah in ka lalace ne makanka. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha, in ahsantum li anfusikum wa in asa'tum fala. To Allah ya shar'anta mana addini ne domin jin kai da rahama da tausayi. Idan ka yi addini ka kyautata ma kanka, in ka ƙi yin addini ka cutar da kanka.